yanzu haka dai shirye-shirye sun yi nisa akan batun auren gata a Kano, inda tunan hukumar Hizba ta jihar Kano karkashin jagorancin Malam Aminu Ibrahim Daurawa bisa sa halawar gwamnatin jihar Kano karkashin injiniya Abba Kabiru Yusuf ke kokarin gudanarwa nan gaba kaɗan. Sai dai ana ganin hukumar ta Hizba na da aiki ta gabanta, duk da ba wannan ne karan farko da aka fara yin auren a hukumar ta Hizba ba. Sai dai ana ganin wannan ya sha bamban da saura, domin a da auren zaurawa ne, amma wannan karo ya zama auren gata, inda 'yan mata da samari ke tururuwa a hukumar ta Hizba don samun cin moriyar wannan garabasa wacce gwamnatin Kano ta ware naira miliyan 800 da miliyan 54 domin gudanar da bikin auren. Yan talabijin na Pellet ya garzaya hukumar ta Hizba don jin yadda al'amura ke gudana. Gazantawar mu da babban darakta a hukumar ta Hizba Alhaji Abba Sa'idu Sufi. Da auren zawarawa ake kiransu da 'yan mata yanzu an ce masa auren gata saboda wannan kuɗi masu yawa da za a kashe wa al'umma sai aka same da shi auren gata. Kuma kusan kashi 70 ko 80 ɗin waɗanda za mu yi wannan aure 'yan mata ne ma gaba ɗaya ba ma wasu zawarawa da yawa a ciki. Zawarawa ba su kashi 10 zuwa kashi 20 ba a cikinsu. Bayan an aure an wannan abu an ba da ayyuka da za a je a yi na gadaje, kowanne set ɗin angwaye da amare za a ba su set ɗin gado da wardrobe da miro da katifa da fulalluka guda 2 da zanin gado da kuma da ɗaki yadi 5. Kowannen su za a ba su. Mai girma gwamna ya amince da za a ba da sadaki na naira 50,000. Abu Sa'idu Sufi ya bayyana mana cewar suna fuskantar kalubale yayin gudanar da gwaje-gwaje kamar su gwajin ciki, gwajin HIV, da gwajin cutar hanta da kuma gwajin cutar jini na genotype. Hakika an samu tangarda, an samu masu ciki, an samu wanda suke da ciki wanda da wata da ba a yi wannan test din ba da za a kai mace da ciki kuma ba lalle cikin ko ma dai na mutumin ne to kaga ba ya zama ciki na halal ba. Za mu sa an samu wannan kuma an samu waɗanda suke wani daga cikinsu ba shi yana da ciwon wato kanjamau wanda bai kamata a ce ya auri kuma wanda ba su da kanjamau ba. Haka dai wayannan haka muna da su kuma mun samu wayanda suke sikilas ba ya kamata a ce da wannan mai wannan jini ya auri mai wannan jini ba. Don mun samu waɗannan kuma mun samu masu ciwon hanta waɗanda idan an samu za a ba rubuta musu magunguna. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano da karkashin jajjasatan kwamishinan su kullum sai ya shigo wannan hukuma ya ga yadda ake yi. An ajiye ma'aikatan lafiya, an aikace likitoci, an ajiye ma'aikatan laboratory masu gwaje-gwaje, kuma uwa uba an ajiye masu ba da magunguna. Kamar aka samu wannan masu ciwon hanta za a dan take za a tura su wurin pharmacy inda ake ba da magani kuma za a ba su magani kyauta. Haka zalika gidan talabijin na Pellet ya taba alli da ɗaya daga cikin likitoci masu gwajin jinin ga abin da ta shaida mana. Kamar yadda kuka ga ma'anar muna yin gwaje-gwaje. Cikin gwajin da muke yi akwai gwajin HIV, sannan muna yin gwajin hepatitis, muna yin gwajin genotype, muna yin gwajin STI da sauransu. To dai yanzu wanda muke yi a nan sabi na HIV muke fara yi, sannan sai mu tura su ragowar gurin sai a yi musu ragowar gwaje-gwaje. To shi kai tsaye ake ba da sakamako ne? Kai tsaye ake ba da sakamako. Ango da amarya za su ga sakamakon kowannen su. Muna yi musu bayani yadda sakamakon yake nuna. Za su gani su tabbatar wa junansu cewa babu wannan matsala a tare da su. Su ma nasu bangaren angwaye da amare masu zangado sun bayyana mana farin cikin su game da wannan aure. Farin ciki da Allah Ubangiji ya kama mana wannan gwamna na mai albarka, mai taimakon talaka wanda kuma yake neman ci gaban mu, ya zo ya kama wannan guri har muka samu wannan ƙwarya-ƙwarya abin arziki na shi. Ba abin da za mu ci masa sai Allah Ubangiji saka masa da alkhairi. Mun gode. An gwada ki? An gwada ni kuma ba abin da na abin nan ba wani matsala a tare da ni. Ni na taba aure, ina da mata, ina da 'ya'ya guda 8 kuma wannan aure idan mun yi Allah ya tabbatar mana da shi. Ba budurwa ce. Ta biyu zan yi. Budurwa ce. Gaskiya alhamdulillah abu ne dama da nake da kuduri cewa ina da kuduri na kana ƙara aure, to kuma sai Allah ya kawo sauki wanda sauki babu wanda baya son sa. Sai na yi wa Allah godiya, mai girma gwamna ya fito da wannan tsari na taimakawa marasa karfi ya ga ya dauki ɗawainiyar su na yin wannan shidima ta aure duba da yanayin tsadar rayuwa na zamani. To wannan kenan, nan gaba kaɗan za ku ji mu kan yadda auren ya gudana a nan birnin Kano.